magani ne na mutuwar gaban ɗa namiji. Mutuwar gaban ɗa namiji, ko ya gabanka ya mutu, ko ka yi shekara 30 kana istimina'i gabanka ya mutu, wallahi sai ya tashi, albarkacin annabi da alkur'ani. Ka samu garin gero da garin saiwar kurkuru, sai a zuba a cikin tukunyar ƙasa, sai a kawo ruwan rubutu, sai a zuba ruwan rubutu wanda aka rubuta alhekuma takathur daga farko har ƙarshe, kafa 7 ake so a rubuta ta, sai a kawo ruwan rubutun sai a zuba a tukunyar ƙasa, sai a sa wuta, a dafa ya dahu sosai. Idan ya dahu sai a sauki. Dan Allah dan uwa ka sha wannan maganin, albarkacin annabi da alqur'ani, a take gaban ka zai miki, a take gaban ka sai ya miki. Wanda ya like, yayi comment da sallallahu alaihi wasallam, yayi sharing domin yan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda hada maganin zai iya masu wahala, suna iya mana magana, muna da hadaddansa insha Allah, kuma za mu iya tura maka ko a wani gari kake, ko a wace ƙasa kake, in Allah ya yarda. Kada ka yarda ka tura kuɗi a wani account ba wannan account da na kafi a sama ba. Kar ka yarda ka tura kuɗi a wani account ba wannan account din da na kafi a sama ba. Wato ɗaya daga cikin number na 7066827244. Idan ka tura kuɗinka a wani account ba wannan ba, ba maganin mu za a tura maka ba, maganin mu za a tura maka ba. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.